A jikin suna Kazaure, Eh, ka cire mana sunayen abubuwa guda uku masu ma'ana. kaza, zaure, sai zaurance. Ko ka wuce kuma a Kazaure. Ok, kaza, zaure, da zarce. Tafi'u, ungwanaka. Na ce ungwanan. A jikin sunan Kazaure, muna son ka cire mana sunaye guda uku masu ma'ana. Zaure, kaza, Thinking nake yi. zau, Menene zo? zazzau.